واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. فجماعة فلاحظوا أن الله يشهدكم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. من أيام الله سبحانه وتعالى بوديا واندي سايد سادة موانا قركة من القركة ونفاتة الله سبحانه وتعالى يدد تيرا لأمن شيء لألبركو حكم فيه حليتوغا باكيدايا شغبان النبي محمد صلى الله عليه وسلم ده آلا ينسى لسحبان سا ده وين دي كيسون بيه مقورا بانسوحر إلى يوم الدين بان حقا يقول تارون جماعة قراتون ميانا تفيه سكين سورة البقرة آية داري بيو إن سبحانه وتعالى جهز الجيد عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم ينعنون مصدقية عن النبي سليمان لبطل شيء مصحبا إنما باوى حلاني بحن النبي حلاني تاكنا ما رأي أكار الدامنا وأن السورة وأن الآية أبسكين سورة البقرة سيوم تاشي إن المستيع وأن تنساني سيوش فليتفضل مصدور. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا
الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. يا بتاون جماعة وانا شيني القرآني معجزة الله سبحانه وتعالى يزكيبا شغبا مؤنن محمد صلى الله عليه وسلم ينا الأمر تامنا تيوى بني إسرائيل ثم رأيتي لابن كيتكين التوراة سوكا كوما سوكا ريكي abin da shekarai ke karantawa a zamanin annabi Sulaiman ko kuwa sarki Sulaiman alayhi salatu wassalam shine game da batun asiri suna ganin annabi Sulaiman baba annabi Allah bane inma masahirci ne yana dabo dabo yana magic ta haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi iko يانا هورن إسكا يانا هورن ملائكة الجنين يانا هورن متاني يانا هورن دبودي سنة غني ونم بزي يوبا إندي باسي هريباني تاكنا أباكين سوى النبي سليمان يابو تبتشي مع الله سبحانه وتعالى الله سيجي مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم النبي سليمان عليه الصلاة والسلام بيقول شيء مصرا ولكن الشياطين كفروا شيطاني سوسك أي كناسيري هذا سوسك أي سوسك بيقول شيء مع الله سبحانه وتعالى مكالبه مكبياني يند أي كناسيري har muka kai inda muka yi karatu muka ce shi aikin asiri ne da yake ana yi ya kasu kashi daban-daban mun gawo kashi na daya kashi na biyu kashi na uku muka ce cikin kashi na farko akwai asirin da ake ce masa sihrul tafriq mun yi bayani gwargwado ubangijinmu Allah ya ba mu ji da riko bayan wannan kuma muka yi bayani muka ce akwai asirin da ake yin sa wanda ake ce masa sihrul hawatif asiri ne da mutum ya zama yana jin muryoyi kamar dai ana magana da shi amma bai ganin masu magana da shi muka yi bayani iya gwargwado muka zo na uku wanda muka ce sihru karahiyatul manzil aw al balad asiri da ake ma mutum ya zo yana kin gida da yake yana ciki shi ya gina gida amma bai iya bacci cikin gidansa ko ko a ya yi tafiya ya je wani gari ana yin asiri a kafa shi garin shi da garin da yake na usuli inda ya fito ya kare gidan ya zo ya kai idan ana fira misali kamar firan Ghana bai so yana jin mutum Ghana saboda an riga an kafa shi kamar nan zai saurar har ya mutu kuma akwai shi yana faruwa ubangijinmu Allah ya mana sani asiri na hudu da yake ana yi ko taron jama'a shine malumma suke ce masa sihrul hamul sihrul hamul ko sihrul humul asiri
wanda zai bar mutum ya rikice bai yi komai asirin juya akwai asiri da yake ana yi ba bayan Allah wanda ake ce masa sihrul khumul ko sihrul khamul wanga asiri ya barka wi kaga mutum da lafiya ba wai girma ya kama shi ba kada ya zauna sai fara kwana ya je aiki ya zo ba kwana in boss ya zo gan shi ba fire aiki shi ya kare an fire shi kenan domin ba wurin kwana ba ne kada ya zauna lokaci kana ana firashi sai ya soma bacci ya gajiyo bai gaji ba wo in ya zauna ya fara bacci kenan kaga bai yi tukin tashi domin ya fara accident za shi yi bai komai asiri ne da ake yi ba bayan Allah wanda yake zai bar mutum ya week kowane lokacin ya gaji ya yi kwana 24 hours ya kare kuma ya gaji kwanan bai san shi asiri ne da yake ana yi ma bayan Allah mun zo turai mun zo neman arziki kullum yana zaki yana kwana bai ya zuwa aiki asiri ne da yake ana yi ma bayan Allah ubangijinmu Allah ya mana kariya mu yi bayanin lokacin Allah ya yarda cikin karatunmu mun kawo symptoms sannan mu kawo practical examples ko kuwa abubuwan da yake muyi mun gani na irin wayan ga ababai maluma suka ce akwai symptoms da ake iya ganewa cewa mutum ai masa sihrul khumul ko sihrul khamul daga cikin wannan symptoms shi ne wanda ke tare da wanga asiri bai son kullum yana tare da jama'a ya fi son shi kare ya zauna in ka samu mutum kowane lokaci ya fi son shi kare na cikin daji kuma ya kashe light ba yana bacci ba ne to ala ya kan yi wa ya masa sihrul khumul ko sihrul khamul bai son inda jama'a suke ya fi son shi kare ya zauna shurun in ma ya zo cikin jama'a in ana firashi bai magana shurun yake abin ban dariya bai yi abin da bai kai dariya ba sai ya kankare da dariya dauro hawaii ayo hawaii Allah ya mana kariya idan aka samu mutum yana tare da wanga halayya bimana yana tare da sihrul khumul ko sihrul khamul daga cikin symptoms wanga asiri yana bar mutum ya fita cikin hankalinsa kun ya ku zauna ana fira wanda yake ya dace da fira da ake yi sai ya baro wani abu daban da yake kharija anil mawdu' ya kawo wani fira har ya bar wanda yake zaune suna waiwayan juna lafiya kuwa lafiya ko lafiya domin abin da yake faɗi wannan hankali bai doka kuma ba wannan abin ya kamata ya faɗi ba inda ya yi so da yawa na shi kenan ya faru ne amma ya zama da haka yake haka halinsa yake yana tare da sihrul khumul ubangijinmu Allah ya mana kariya suka ce a cikin symptoms wanga sihrul khumul shi ne ka samu mai shi kullum yana ciwon kai in kana magana da shi yana bugun kan shi ko gashi na sara abin da sabi so magana shi ko ya sha kowane irin maganin ciwon kai bai samu lafiya kuma yanzu aka je asibiti aka bincika shi ba gana abin da ke damun shi kullum in ka ga haka mai shi yana tare da sihrul khumul imanin an shiga hanyarsa ana neman a bata masa rayuwa ubangijinmu Allah mana kariya wanga shi ne asiri na hudu a cikin ɓangaren asirai da yake ana yi ma bayan Allah asiri na biyar shi ne abin da ake ce masa sihrul junun
سحر الجنون أسير حوكا مجيزم أدى مركاريا كما تقول ينا مغانا ينا تفيا ينا مغانا لكر في شكالي ينا سنباتوم ينا سروب أما بأويا سينا إيباني إنك جواني كنا مغانا إذا جاء باقا بني بي مغانا شكال أسيري ديكي أنا إي وانغا أسيري كمينا ليوا جاكي مباي الله زمن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أقوال صحابي لأكي تمسا خارج ابن الصلت خارج ابن الصلت دا با مسلمي بني ديجي وتنجر النبي محمد صلى الله عليه وسلم سيزو دور النبي يتي نازو المسلمتا يزو شغبان النبي محمد سيه كرديشي يلا كلامة كلمة شهادة يا زول يا زول عندنا محمد سيد ويكرافي هل هي كرافي فاتحة دمك من تلك كرافي ليكو يا أولا عندنا محمد صلى الله عليه وسلم دائما زول عندنا نزاش كده سيقع عن دولة ويبعو عنده قاشيدة نافية يكرفي ينا يجمع يموتاني أولاً سيكون بيا بيجسام وانا بعو الله سوق شيء قبائل يوم كذا يحاول شيء يشيء يلا بقاطع بوكيا يلا بقاطع كراجو كمان ماشين نحتاج يرين بيعز جين بيزار فيني خارج ابن السلط سيكون كل نساء بيجي زور كل نبا الله سيكون سكراجو يلا هذا كلام بس يبغى الله يقول بني جماعة كبروا الله ما بشين الركيا ده ما سكرتو سيكون متشين كنيسة أشياء ودي أما سأسيري وندي في أنا تبغى سير الجنون دي سوى الجن جادي سوى الغباي الله يجي مطيم النمي حالين سوى كتير أنا بس أشياء أقرأ ولا dari mumba hendred doji saboda ka walwale muna abin da yake ya rikitar da banga hadisi yana cikin bukhari bawo Allah da yake banga aziki sai gaban shi ya fadi tarago haddari sai ce ku barin je zauna annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam din ba shi labari da yaje سيدي يا رسول الله ما نعرف ولا زوجك أتكلم تفيه الناس أبون بعهم الله وندك عنده وجد هي وها وكايا سامش دسوق بعد الأبار يسأل ما يكرهتو دنا ما يكرهتو سأل ما شيل فيها نعك ما كرهتو سيسوق بعد الأبار ولا دري ما يكال الله بيجي يعني يا كم أتين كرقوان أزكي النبي محمد صلى الله عليه وسلم سيتم بيش يجي بند كراتوكي على القرآن ديكي كاي كاكا موالي سونا سندبا وسونا الجني يجي ما قلت غير هذا بعد من ذلك كي فاتيا ما جوه للجيسة ولا فيها بنجي نيسة بفاتيا نكرا دابا تفكو نيسة سيواكي أولا نرجع النبي محمد سيجي خذها وانغا عزكي بس عشان كرمي لكني فلا عمري نارن سيجو بنجمع الله سبحانه وتعالى لمن أكل برقية باطل لقد أكلت برقية حق نارن سيجو الله سبحانه وتعالى أقول كي ألاكي ناسيري أقمد مغالي الجلي وننكرياني بيجي وانا عزكي ياجي وجع كايوكي على القرآن كاسا مع البركة كاسا مع الباشي كربيك جاء عزيز بيه لأن الله يكرمك أنا عندما لما رقية سوكة إن كي كراتو نعم مو كي كراتو كوكا باهم 10 دوليس قصة الله رواه أكا أكا نسيلوني أبا من رقية
saboda ya warkar da mutum amma ban ce kun ba ni tan darasin man karba ha fa kallaw annabi ya ce wanka abin da yake hambaka azikire da Allah ya koro maka ba wa Allah karbi da ci ni ma ka bani na washe sai ba annabi Muhammad a cikin rabuna da yake wannan abun ya taba faruwa lokacin ina gana akwai wata yar uwa mace bayan sallar asuba in kan zama ina wa karance karance ina cikin karance karance sai naga ana kuwa waje da na fito an haza mutum bace fitowa malam sai kaga ina idanun ta fituro kamar zaki wallahi alazim ina tunawa da ita malam mazaje an rikata da karfi aka buga min kofa nace bai bacci ba akan da masallaci inda nake akwai masallaci cikin gidan sai muka kawo da masallaci malam kaman zata zaburo kaina sai na ja baya da na karanta Qur'ani na tufe fuskanta sai ta zama kaman kyan washoro ne mata karatu Allah ya warkar da ita ashe an jefa mata sihirul junun asiri ne da yake ana yi a haukatar da bayan Allah yana yiwuwa wannan asiri da yake ana yi kunya kuna zuwa sukuru a ganga kana da fahimi kana fahimta ana yi maka sihirul junun mutum ya fita cikin hankali da shi a ce ilimi ya masa yawa ba wani ilimi ya masa yawa asiri ne wani ya yi jefa masa ana yi kuma yana faruwa kaga yaro mai hasikanci yana zuwa sukuru ko yana zuwa makaranta ga shi da fahimta wani saboda hasala sai a ji a bata yaro wallahi ana yin shi sai dai lokacin bai taba gani ba a rakatar da bayan Allah a rakatar da yayan mutane yaro wanda yake Allah ya bashi basira ya bashi fahimta me yaro ya maka amma saboda hasalar iyayensa don wani ke kokari haka ya kamata mu bata mai rayuwa abin da ke tafi a cikin zungandun mu kenan wanga ana ce masa sihirul junun ubangiji mu Allah mana kariya mutum bai yiwuwa ka zama malami ko ka zama ka yi karatu na boko ka yi ilimi ilimi za ka daji ilimi bai sa mutum daji mutum bai ilimi ya haukace amma mutum ya kan zama sababi mai ilimin nan ya haukace saboda hasada da kiyayya kiyama an gamu da Allah ubangiji mu Allah mana kariya wanga asiri shi ma yana da symptoms da ake ganewa cewa wannan bawan Allah ya masa sihirul junun asiri wanda yake zai bari ya tabo na farko a cikin symptoms din wanga shi ne malum masu ga ce masa severe forgetfulness mutum ya zo ya manta hadda sunan shi ana yi asiri especially masu zuwa makaranta masu zuwa sukuru kaga yaro wanda yake mai fahimi ya zo ka kana ta mashi ya sunan shi ya manta da sunan shi asiri ana yi mutum asiri na san wani almajiri wanda yake mai ilimi a lokacin da muke karatu ranar final exams da aka ba shi pepa da ya duba ta kasar shi ya kwana ya dide kan shi haka ta mu ya kai musallama ta kaza shi kenan yadda aka ba shi ta kaza haka ya bayar me za ka samu ka ba ka bayan Allah rayuwa akwai sihirin da ake cikin wannan asiri mutum bai yi nazari kada ya bude buku sai fara kwana ta yaya zai fasa so dai ba sai ka yi nazari ka yi studies ko ba ka nan ba ne amma ai mai asiri sihirul junun in ya bude buku ya soma ci kenan ya soma kwana bai koyon komai kuma in ya zauna ana gwada ko me aka gwada ya manta bai fahimta wanga asiri ne da yake ana yi ma bayan Allah duk saboda hasada da kiyayya ubangiji mu Allah mana kariya a cikin symptoms wanga asiri
كاسامون دا كما سحر الجنون ينا مغانا بعد غير فسالي مغانيش ينا يابا واتكي مغانا يتشابا ينا مغانا مغانا انك ايبيلوكا يا كونفوز شي دا كاس تشكن سبيتش دي يجي ينا يجي اما شي بي سان كمان ينا تشابا سي دي مو دا مكي سولارا كما كاسام شي دا با حكا يجي با tune wanda yake yana magana haziki ne kowa na fahimtar shi daga bisa sai azaki mai fasili ni yana magana ba fahimtar sa wanda yana same gane wa cewa wannan bawa Allah ai masa sihir aljunun daga cikin same sa sihir aljunun ya ku taron jama'a wanda ke tare da wanga asiri in kana lura da shi ka ga shi yana iya tunture da idanun sa har gaban kai fadi ya zo da ilanunsa yana maka wani kallo daga kan ga cewa uzu billahi minash shaitani cikin zuciyar ka kafa da karfi balle ya zo ya mare abin ya iya musashi Allahu akbar ya iya tunturo da ilanun yana kallon ka ka ringa neman sirri da Allah in dai kaga irin wannan kuma dai jama'a Allah ya mana kariya daga cikin symptoms sun sihir aljunun kasa ba wahala wanda yake a masa wanga asiri na hauka bai ya zama wuri da ya zauna nan kana ya tashi dai zauna nan tashi nan dai zauna nan asiri ne ko kuwa a ayayi ma mutum asiri sihirul junun ba muna cikin ya ba to ya yawo kowane stage cikin garin ga bai samu inda zai zauna yau yana New York gobe ya mu ya goma New Jersey dibi ya goma Connecticut haka da ta yawo yana yawoce yawoce bai da wurin zama wanga asiri ne da yake ana yi ma bayan Allah ubangiji mu Allah ya mana kariya daga cikin symptoms wanga asiri ya ku bayan Allah ka samu wanda aka masa wanga asiri sihirul junun bai kula ba da jikinsa imana da shirinsa kowane lokaci ka same shi yayi dauda wanka ma yana gani ba dole bane yayi wanka ko wanda lokaci ka same shi yana karni amma shi a wurinsa yayi masa wanga asiri ne da ake ma bayan Allah da yake yana samun bayan Allah ubangiji mu Allah ya mana kariya a cikin wasu halayya wanda yake mai karfi wanda aka masa sihirul junun ko wanda lokaci ka same shi in ya fita masallacin nan in ya kama tafiya ya kama tafiya kenan nan za shi sai za shi yana tafiya yana yawo ya shiga nan ya fita nan ya bi nan shi dai bai aiki ya zo wurin wannan ya tashi nan ya je wurin wannan ya zo fira ya tashi nan ya je wurin wancan haka zai sauya yana ta yawo har dare ya yi amma ya je da ya aiki da bi kullum ya zo bai fira in mutum na tare da wanga symptoms bi mana akwai sihirul junun tare da shi ubangiji mu Allah mana kariya amin ya rabbi asiri wanda ake ana yi na shida da zamu dasa karatu da shi shine sihirul tahyil sihiru at-tahyil sihirul tahyil shine asirin da ake yi sa su dewa a cikin zamanin ka cikin asirai domin bayanin shi na yawa Allah ba mu sa'a mu yi mu kai kamin lokaci mu kai karshen wannan bayani sihirul tahyil ya ku taron jama'a ba yau aka fara shi ba tun zamanin da aka so ma sihirul tahyil malam ya koma da cikin lambun Qur'ani a cikin suratu Taha tun daga aya 65 zuwa ayin sihirul tahyil har ya kai annabi Musa alayhi salatu wa salam kusan ya gudu sihirul tahyil da ake ma bayan Allah shine za maka asiri abinda yake fari ka kana ganin shi baki ala iya canza maka ganin wani abin da yake yana nan hakika ta kana lokacin da annabi Musa alayhi salatu wassalam ya zo yana kira
متعني مصر أبان بوتين فرعون لبين فرعون أبا ألا بني أقول ألا دي جنجي أي مصر بوتا فرعون سينا قلي النبي موسى زي تاكارا دشي سيجي كاو مصوى السيدي نيسو أزو أتحالي النبي موسى عليه الصلاة والسلام أنا زوري زوري فرعون قاموت علي أنشكا مثالي كمان ستيفيو زازو أطول مع النبي موسى أسيري زابر عمي كما أبين ديكا ولا أسيري نباقس كيابي أكا وين لما دبا ما سندبو دهاك زو فرعون نادولك كجير أسا قا وين لما يحلى سوما سنسايا قا النبي موسى شكري ألا لا تعمل شيء سيمي ألا قا أبنى تكلم بون قرآن قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى دعك دعك تترو وين رد ما سيسوك تشمع النبي موسى يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى جو منا سوء شيء وفرعون شيني حلا كما فرعون شيني تنتشى مسا بوتا فالكالو كان كلا مدنى أبارو بوتا حلا وان ديكي ياتي أنا ربكم العلا أبارو بوتا ساكام وبن جدي ديا أن الموسى زام زمو كانو بدن شك يو إما أن تلقيا إما سندا ديكي كلا يكجيب الله كي كجيب الله كفركو وإما أن نكون أول من ألقى كوكو إما مو مفارج بنام فركو سيدنا موسى يا موسو قال بل علقوا نعم فإذا هبالهم وعصيهم نعم وعصيهم يخيل إليه من سكرهم أنها تسعى نعم أن موسى عليه الصلاة والسلام سيدنا يا موسو قال يا موسو بل كبر ونما قال جواني ولقى ها كل كجيب ناكو فرقو قال يا بالعلم كجيب ناكو سنزول إيجي على سنداء أما سحر التحيين أسيري داكي للتحيين أبين دشين بيدبو كيغني كيبا كيغني أنا إيه أتعام إيه لنوكا شكرا يا أولا زمن أتعام إيه لنوكا أبين داكي سوكا كيغني شيزا كيغني تاكا لندا أنا موزا جيب سو قال يا بالعلم كل كجيب ناكو انجو من قدم الله أنا لا مرتامنا في القرآن da suka je musallunan su fa ila hibaluhum wa asiyuhum sai ga igiyoyi da yake surka da sanduna da yake surka yukhayyalu ilayhim min sihrihim annaha tas'a sai aka kama ina mun kowa da fir'auna sai kowa ga gaban gas sanda ya zama matijiya ga igiya ta zama matijiya tana tafiya malam sai aka kowa tashi ka ga ambar mutiji ya zo haka annabi Musa alayhi salatu wassalam dai ga ka sai Allah ce mana ni fa'aujasa fi nafsihi khifatan Musa ta annabi Musa dai ga ka sai tsoro ya kashi sun ga ita ce sun ga ita ya zo manna manna mace sai suna tuba fi haka suna tsalle ce أوجد في نفسه خيفة موسى أن موسى سيرا زلنا سيرا إستر الله سبحانه وتعالى هنا تريد شيئا كنوز شيئا عن موسى سمع الله يا موسى قلنا لا تخف سيا الله جي موسى كنا قد إستر سيا يا الله جي ولا إنك أنت الأعلى يو كيني وندك زاك سامون دو كاكا كم وين نموتاني كم قبل قبل كيفاني وَعَلْقِ مَا فِي يَمِينِكَ تَلْقَفُ مَا صَنَعُوا وبنجد ما الله سيقع مع النبي موسى عليه السلام والسلام أَلْقِ مَا فِي يَمِينِكَ شِيْكَ هَرَنِي سَنَّالِكَ شِيْحَ لِنَّا مَنْكَنَا كَيْ مَا جِفَنَا كَمَنَا النبي موسى عليه السلام والسلام سيدي بلاش سيد إفعلو إِنَّمَا صَنَعُوا كَيْدُ سَاهِرُ نعم وَلَا Allah sai ga malamin Musa kada ka ji tsoro abin da yake sunin nan sihiri ba gaskiya bane majin ne
an ci amma idanun ku ne kuma wanda yake mai sihiri ba zai samu dacewa ba ba ko ina da shi Allah ya tura mai sihiri sai me faru fa ulqiya as-saharatu sujjada annabi Musa alayhi salatu wasalam da yake farashi karamin itaci ya ne sai fara hade nasu da duka gabaki daya malaman tafsiri suka ce wurin nan fir'auna sai ya turturo da idanun sa yana gani ga wai ga manyan macizai ga nan da Musa karamin haka yana hadiyar su yana hadiyar su yana hadiyar su har malaman tafsiri suka ce anan ta gaje fir'auna sai ya zawo jama kabara ma Allah sai zawo ya wurin nan wai ga mutanen da yake bada ba sun san gaban sihiri suke yi da suka bude idanun sa idanun su suka samu sannan annabi Musa yana hade yan wayan ga abin da yake sun yi na sihiri fa ulqiya as-sahara sujjada dukkanin su ga baki daya sai suka fadi suka yi ma Allah sujjada Allahu akbar sun wannan shine hakika ba dabba bane sai me suka ce qalu amanna bi rabbiha ba mutum wasa muke ba fir'auna yau abin da yake mun gani gaba ba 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 dan wasa bane mun ga shi kiri da muzu mu masu sihiri ne domin a cikin wata aya Allah na gaya mana wajahu bi sihrin azim wannan rana sun zo da manya-manya sihiri manya-manyan lali Allah ya kara karama amma ga sannan annabi Musa alaihi salatu wassalam ya hadin sun zo ga bakiya sannan kuma sai ya koma karamin sannan da yake Musa duk ya mishi yarka Allahu akbar suka ce na fir'auna amanna bi rabbi harun wa musa mu imani da ubangijin nan da yake ya aiko annabi haruna da annabi musa mu manta da kai Allahu akbar karshe fir'auna ya ba su wani yace na yake anna yanku da kafafu suka ce la da ko ho kai mu ne mun ga gaskiya mun gane da mu ya kai har zuwa karshen aya ta kana abin da yake mawdu'i shahid da nake so in jawo hankulan ku zuwa gare shi shine inda Allah subhanahu wa ta'ala ke labarta mana cikin Qur'ani yana ce mana yukhayyal ilayhim min sihrihim annaha tas'a sihru tahjil asiri da ake yi na cham ba gaskiya bane inna ma ala cham ila munka da asiri ne ake zuwa wa cikin idanunka sai kana gani kowa na gani cikin TV ya yi jira hulansa ya rika haka isa an da sai fi da sun suko da tabara shi ana gani ba wasa ba ne ya ci amai da nufi daga mutum bai da kuɗi ya yi haka ba kuɗi hannunsa sai ya dawo hakan ga sai ya ga $100 ya fita hannunsa sai hawa ja sai wa tahriye an ci amai da nufi ba komai wuri wanga asiri sihu tahriye shi ne abin da ke tafiya a wanga zamani abin da yake ana so ka gani sai a cam idanun ka gani amma ainihin wannan abin da ba haka yake ba ina da misalai da dama a cikin wannan sihirul tahqir akwai wata bawai Allah da ta zo wani daga gida lokacin mijin tana Canada dama auren da aka yi kanana maganganun na ciki sagace an bi a ga inda za ta je Canada abin da gidi fiya ke na zamani wanga bawai Allah bayan mijin ya fayi da mata an gama komai sai suka je Canadian Embassy daga Accra da aka je Canadian Embassy aka check file ta komai ya yi daidai aka ce ta kawo passport ne da wanga bayan Allah ta miƙa fasfofin ta suka ce mata me ya faru ta ce ba abin da ya faru suka ce mata kamar fitar da ke cikin da baki bane wanda ke cikin yan basu da duka suna ganin foton da mishi ne amma ba kana cikin yan basu nan ka san abin da ke ciki
استغفر الله. إذا ترى كملوا إذن consulate is a permission. No, I'm sorry, by Kevin. Yeah, you wouldn't even passport in a man chance of photo money. Koma Yeshi, Kijaki Bara, I mean passport in Sabo, Kizuna Baki Visa. You are Allah Sita Koma Gida. Akaji Aka is seven passport. You're the photo taking Chiki. The Akazo Akaji Kaskia King. Amma ko su ba sun da ke ne ma kuma da ka ne ni bibes ba ka bibes ba man ya so sun da ke bibes senior tahyin sanna wani bawo Allah ya ce a ki je amiki karatu in aka amiki karatu shi wanga asiri da yake ainiki in Allah ya yarda kin samu lafiyar shi haka da ga mata karatu yanzu za ka kula da akwai ma wahala shi ma ya fito Holland lokacin da yake wahala a Holland irin wahala wahala da muke wannan gari yana haika kudi gida kan shi na cin kudi a yi mai gini kai ya ci kudin duka tare kowa sai irin wahala da ke kasar waje kowa kasar bane da wannan ma wahala ya je gida ya je bincika ba ginin da aka mai sai kama kan sai kulli ya kulli kan shi bayan da ya kulle wannan kani kusan lamarin kowa ya ce ya za ka haka kani ga kowa ma ta yi magana sai ji tausayin ma sai bar aka bai da kani yaro da girman kai sai ce ma yaron na gwada maka kamar muna gane ka fito can ka zo ya yi ce ba abin da za ka lokacin da fiye yayin ya kai yayin zai koma da ya kai kutuka wurin checkpoint menene sai ya yi passport sai mutum ya duba shi na adai kuyar yana aka shi immigration office kuma na gane cewa haka lafiya ne ya raba da fotun tsohuwa ya raba passport tsohuwa ga kafin gabana an mai da fotun shi fotun tsohuwa ya ce mai suke faɗi mai a kira faulani yan bari shi bebe su shi jeni ne su ka cimbe bar nan kwaya a sun bar biya ya yi kwaya su yi ne a kama shi yanzu ga a hankalin shi bai ba shi kamar kanin shi ya shiga da shi wani wuri ba karshe da ya koma su ka cimbe ya kara zuwa nan wallahi sun bara kulle shi yukhayyaru ilayhi wanda ke cikin fasa ya gano abin ga airport na duka suna gani kamar fotun tsohuwa ke ciki domin shi kan yana da malami ke mai asiri malami ya ce ya yanka bai zuwa ko'ina karshe sai aka ce shi kenan kana bukatar karatu ba abin da za a yi ya ce malam na yanka shanu an ce menene mai yanka shanu na bara yanka sa an yanka sani ya an yi sadaka na goma da biyu wurin suka ba ni wani na ce ba wannan bane ba wato ne yanka shanu bane ciwo da ban magani da ba wato wannan bane komai da sare su karatu da ma ya kare aka zo ana karatu ce bude da dunka ana karatu ce malam ga kanyi na gabana ya rika farar rago to shikenan akai karatu akai karatu akai karatu kana gani shi ban gani shi to shi kenan kare Allah ba kabar kici ko ma ta ce ya kare bai yi azu da ji ne wani jini da an kare kai ya kaje sake buki ce malam ban zuwa sai dai kuna tare da ni ya da mun ce min nazo kuma sun bara kulle ce ba mu je Allah akbar ba mu fargaba ba ne da aka kai airport cikin rawa da ya kai mai ta passport da ba immigration Ghana su ga duba shi sai su kai wa rubuci alaji mu da yago ga burki yo ba mu ga kira ba shi shi ba shi ne kije gaba ne ya yanda immigration da take ya mai shi la kazo goro
bagoro ba abede bagoro na haka sai shi so ko kulli mun gana ba ni mun gana sai gaba yace da tun guli sai mutum yi diya ba sai na sai na kallo suka tara shi fado da wani sarki wuce wasu na zuwa malam ce Qur'ani Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar ce wani yake kai wannan ci nama wannan ya kare sai mu kai sai muka ce makanin ka zo ai maka karatu musun da ke tare da kan nan yazo Allah ya sauke ma to sai karshe bai jima ba sai daukakiya aka zo aka laka mai ko yare ko ta yariya shi kanin kenan aka kashi sawa ko yana cikin yanzu aka ban sani asiri ne yake ana yi wata bayan Allah ka zo ne na shekarun jiyan ga ai mata sihirul tahyil ta samu wani educated guy cikin garin mu ga zai mata takarda nan yayi suku ya gama college yayi komai shi ya shiga gaba zai mata takarda tana gani wancan la'an da ya wuce ta zo rina ta ce malam da muka je immigration muna zaune shafi tambayar wani aiki ta ce ina home assistant home attendant home care home care da nake yi menene address shi na malam address ne gani kuma komi shi ya yi janin shafi tambaye shi wani aiki matan da ke yi waya manci gama immigration fa abu da mashi wani aiki take yi shi ta shi shi wani kan hotel shi shi wani zero tafiyar da aiki what is your address yana kallon mata educated is a graduate student ya yi su garin ga jama'a wani zai mata da address shi kuma ka yi su kana cikin system ka san system garin immigration officer duba shi kuro ta shi wuce amma ya sani ba sa abin da ya kawo shekarar jiya ke ke je kamin shi gobe asabar tana bukatar karatu ai ne ne saboda ki saura a wannan gari a cikin sihirin tahyir da ake yi ana yi mutum asiri kowa ya je wani neman aiki ya samu aiki amma kai ka je ba ka samu aiki ka qualify ka yi komai amma da an ganga kawai shi a ce maka ba aiki in wani ya zo daga baya sai shi ya samu aiki wannan abun ana yin sa yana cikin sihirul tahyir ubangiji mu Allah ya mana kariya wata bayan Allah ta zo rina da mijinta wancan sati ranar Lahadi sun fito Philadelphia mijin ya kira ne kamin su ya ce mai malam kana zuwa wani yin su na ce amma ba kowane lokaci ba ya ce an kawo iyali na cikin tv an kawo da cikin pbs film ya ce lafiya yari a karama ta aihu sabo da aka fidda ta hospital ta zo gida tana zaune da ranar saka ta dauki jaririn ta tumo tun daga 10th floor ta faru kafan da kari amma yaron na tare da ita ambulance police suka zo wurin na lafiya kuwa ko huta cikin daki na huta yake aka shiga ba huta kuwa ko huta aka kai sun zo wurin na wancan sati kafan da ya kari kan ga sihirul tahyir da yake ana yi wa bayan Allah haram wa ma kafara sulaiman walakin ash-shayatin kafaru Allahu akbar kafaru eh kafaru kafaru shi duka ana yi saboda baka wa bayan Allah rayuwa na taba zuwa Delaware wani bawan Allah na wurin bawan Allah ai mai sihirul tahyir
ya zo ya jima bai je garin shi ba da Allah ya sa ya dace samu takarda za shi garin shi yana cikin play daga JFK sai so ko kuwa bayan rufe kofin sauran kana shi gare wurin Jamil zan tashi waya aka sace cikin wanga ofin ofi mallan yana zufa aka ce ofi ya ce ofi kara shaka dakatar da play aka kawo balance aka zo wurin nan aka challenge lafiyan shigara amma yana cewa shi bai zuwa kowai na safi da shi cikin play saboda an hayyala mai play ya zama mai kori tafiyar da bai ba shi ne mai dakinsa suka fita suna hospital wani ba su dama sai suka kira ni na ce in Allah ya sa aka fit da shi cikin wannan hospital na su zo New York da suka zo sai tahlil mu kai karatu na ce mai bawan Allah ka koma ka je Africa ya je yanzu ya koma nisa irin wayan ga ababai ka hulci me za ka samu ka cuci bayan Allah ka cuci bayan Allah ka samu zunubi kuma lamarin ka ba zai kyau ubangiji mu Allah ya mana kariya na taba zuwa Florida wani bature da wannan za mu zo karshe saboda babu lokaci bature ne na je na musu karatu turawa ne wanga bature su sumi abin in ya zauna cikin dakinsa yana ganin doki yana ganin doki cikin daki sai yana gaya bayan Allah kamar yana ganin doki cikin daki sai yana gani ko bai da lafiya ne sai ya yana ganin doki sai aka ce yana bukatar psychologist sai ya je aka test shi aka ce lafiyan shi lau bayan wannan ya wuce wanda rana ya tashi za shi aiki mai dakinsa na bacci sai sallame ta kamar za shi aiki ko da ya bude kofa waje sai ya ganta kuma tana zaune sai ya sheka ta shiga daki sai ya ganta ta kwanci sai ta da ta wance kin fita waje ta ce a'a sai ba ta hiye an hayyara mai ko menene zai gani waje mai dakinsa ce yana gawa mutane ana gani babu lafiya tare da shi to inda aka ga hakikarin maganan shi ne ya tashi wani rana daga ran Allah ya waye cikin ginin ko'ina duka an daure kowane itace cikin ginin kowane lungu an daure wurin da black plastic bag bakin roba ko'ina a farfajin ginin duka ko'ina duka plastic bag baki plastic bag baki wannan mutane sun zo su da idanunsu da aka zo ana kallo sai wani ce man you have a ghost in this house you got someone to pray for you have a ghost aka ce yana da fatarwa domin nan ba su sun believe cikin ghost cikin wannan maganganun sai maganar ya fari kunni wani bawan Allah wanda yake ya sani sai ya kira magana ga wurin foyer sai gobe su da sai min a cikin na je Florida da na je da na suna mu kawai ne ashe kowa na yi muna ganin baka ke ne suke yi rawa mahogwa shi ne sai na jawa mun kai daban tun zamanin firawa da larawa zamanin shi sun yi da muka yi karatu wanda ta yi mai wannan abin nan shine yayan shi mace asalin su sun fito eastern europe ne suka zo nan tun 1980 suke cikin wannan gari ta yayan wai aljanin wai ya zo garin ga ya kudance ya yi menene kuma ya kasa aika mata kudi ta haka nan ita mata zai ta shiga hanya ta bari yana su gida da yake yana ciki wanga shi ne sihirin tahiyyar ana yinsa kuma yana nan har gobe kuma yana ciki wurin interview
wurin ambazi wurin shiga fili wurin menene duka na yin su inda ake ne ana suranta maka abin da ake son mishi ya gani shabar mishi ya gani ubangijin Allah mana kariya ubanga shine asiri ma kafara Sulaiman walakin ash-shayatina kafaru miyasa yu'allimuna an-nas as-sihr domin sun gwara wa mutane aikin asiri wannan aiki ba musulunci ba ubangijin Allah mana kariya hada wa billahi tawfiq وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. تكبير الله أكبر. تكبير الله أكبر. لقوا أسيري موسى مغلاشيدا ما الله يكرمه سارا من أزوا من أشكي وجرى دلافيا من أسكى ودعوا أسيري لكن يعلمون الناس السحر مكاري سيمشي قبل كراتو وما أنزل على الملكين في بابل هاروت وماروت. نعم ما قلت ما هي كم